da gobe yau dariya. Karara virus kin mara illa, na ji an ce kin hana sallah, kin hana gari shan mandula gari burba wa bukan sallah. Bawa kawai mu koma ga Allah, kai kauce na dan wala, mu corona ba ta mana illa. Zan sha wuri ta in yi shiru, kowa gefe in yi kuru, kallon kowa zuru zuru. In ka taba ni mai wadaru, kai kawai damu ne ka dangaru. Dare, bawa mai faru, kai a kwarar da mun gaji fa, ya kamata gyara fa. Ka san Allah ba corona virus din nan fa a garin nan sai ƙarya ce fa, ba makarawa mu ne fa, alƙawari ka yi mana fa, ka ce za mu ji daɗi ba, ko dai kai yare yare. NCDC bai saka wai in na kira ma ka ɗauka, sai fa ina jan na kamu amma in na kira ma harka, ko dai kowa yare shi ne ya saka wa ka ɗauka, ko ka sa a kulle mu, ko kun ce mu wanke hannun mu, to in mun wanke mai za mu ce, kai ba ku je ya kare, babu kuɗin shan madara gobe, babu da kwaya bari a yaki. Wayo corona kitchen tebu dukkin sa gari su tuba, amma ne ke ɗayi kin gana ya wal yare, da yanzu yana can ya bar mu, corona virus kitchen tebu, ya sun baba da ƙarya cikin sa a kulla masallaci, wanda ya kalle munafiki ne, wayo Allah daɗi, virus suka dayin daɗi, daɗi, wawa ya ne daɗi, ya ɗauki yaji daɗi, zaman gida ba daɗi, corona virus daɗi, in ma gane kuwa, dan Allah mati dan lado, dan Allah ku sake mu huta, amma dai mati ya bar mu saura ka lado, kowa ce ya baka kuɗin ka, to me ya saura dai lado, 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 mati dan lado, ku sake mu huta, mati dan lado, dan Allah ku sake mu, ko mu dauko huta, kuna sha doko, kun samu kuɗin ku, sai ku shagalin ku, ban yabe ba. Ya sun ban yabe ba, kai bawa ka yabe, ya sun ban yabe ba, kai ya za in yabe, Tasa da lafa, wannan na yabe, amma to wannan ba, ya ba da rabona, kai ya ne ba, ni ba ban gane ba, a wannan taron ba, sun ɗaji kake yi, are ba sarre, ba ma dai iya ne, bawa ka kawo, alkar an ka kawo, ban yare wawa. Zaton ƙarya ce, ba wata corona, kawai dai yare, ban gida zai tarbo. Kowa duk mun gane, ba wani yare, har ta san karma ba, Allah wallahi. An ban malamu, an karo da baba, madara ta yi tsada, sai dai hakuri kai, yare, wani da kin cuce mu, ya san kin cuce mu, kai, Allah lati ba, baba ɗan majarbi. Wai na jarbira, dan ni dai na tuba, kuma gangara yariya kawai fara.